ƙarya kake Balbare. Pedri ya saba ya bawa Ansu Fati wato kwallo ce mai daraja. Fati ya je ci a gurin nan amma bal din nan taiwa kanta ta waske. Wannan ita ce kwallo mafi hadari da Ansu Fati ya buga a wannan wasa, sannan ka Pedri. A daidai nan kuma Arojo ne yake hana Vinicius rawar gaban hantsi. Ai wannan yaro ba karamin sa'a Barcelona ta da samun shi ba kwarai da gaske. Rafinha kenan yayin da zai dauko wata kwana mai hatsari. Lewandowski a nan kuma Rodrigo ne ya yi kokarin ya dauki numfashin Zinaru amma kwallo ta bauɗe. Ga dai wasan nan wato Madrid fa ta rude inda ta mika wa Rafinha kwallo yana tsaye kan da yanda ya aikata su goal. Dama shi wannan dan wasa Rafinha ya ci burin akan lalle sai ya ci Madrid, ai kuwa burin shi ya cika. Ci mai tsada ma kuwa alaji ji kake fayau. Gata nan fayau wato yan Madrid ku kula da kyau fa, wannan fa iya farin dire ne, ya kuma abin zai faru idan ya kasance a cikin lin ne. Rafinha ne kuma ya nemo Lewandowski, wani ya taba. Ai dama ba wani sabon abu bane a wajen Lewandowski ya zuzzura Real Madrid kwallaye. Kesi ayya tarafa ta ki shiga. Arojo ne ya yi rakiya inda ya yi wa Rodrigo kewaye. A nan Rodrigo zai ƙara tabbatar da cewa abin nan fa ba na wasa bane ba. Tare ce ta bude.